وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون bazaka na abin ba a ce abin da Allah subhanahu wa ta'ala
ya sauke maka su ta kana cewa ka hausa ma ka kawo qur'ani cewa ka tare wayanda yake gawaye cewa ka bar gidan ka zama gidan zinariya wanda duka ba lamarin ka bane wanda ke yin wannan shine Allah subhanahu wa ta'ala muka yi karatu kuma da cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin annabawan Allah gabaki daya babu wani annabi wanda Allah ya daraja shi kamar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muka yi bayani muka ce mafi yawan annabawa idan Allah zai kira su yana kira sunan ba annabi ne ko ko sunan wannan manzo ne amma ya kai kun annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah sai ya ce masa ya ayyuhar rasul ko ko ya ayyuhan nabi wannan shine karatu da yake mun yi a jiya muka yi bayani muka ce Allah ya ce annabi Muhammad kada ya damu cewa yana kira mutane a zuwa imani amma suna taurin kai ba sa son su yi imani da manzancinsa kar ya bar wannan ya dame shi har ya zo yana can ransa yana cikin bakin ciki na shi ne ma alaika illa albala na kare ka zo ka idda manzanci da Allah ya rubuta a kanka ka gaya wa mutane in ka gaya musu in sun yi ma biyayya fa biya wa ni'mat idan sun yi ma kirin bibi kuma sun yi ma kansu ne wannan shi ne karatu da yake mun yi a jiya ubangijin Allah ya ba mu ji da riko karatu mai yana tafi har wa kutubun jama'a a cikin suratul bakara tun daga aya 120 zuwa ga aya 121 malam fitar zai mana karatu ya zo mai bayani أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون يقول ترى جماعة قرأتم ينات في أسفل سورة البقرة آية 23 زوال آية 23 زاتي أنا تنزيل عند محمد صلى الله عليه وسلم يا ناتي مسا ولن ترضى عنك اليهود يهودا بزافت ويداد كيبا ولا النصارى كوك ونصارى سويما بيجا حتى تتبع ملتهم فاتيدي انك بأدين face ka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka shiga cikin addinin su kun annabi da ga ya musu inna huda Allah lalladhi shari'a Allah huwa al-huda shine shari'a wa la in tabata ahwahum inda ce zaka bi son zuciyar su ba'da alladhi ja'aka min al-ilm bayan ilimin da yake ya zo maka ما لك من الله من ولي تقول لك باك وان مجي من جيل قولا الله ولا نصير كوك وان متى مجي الذين آتيناهم الكتاب وينند مكفاس للتافي يا
يتلونه سنة قراتوا النمتاف حق تلاوته قسيا كرنتاشي قسيا كرنتنسا حقيقة إن كرنتاه النمتاف أولئك يؤمنون به وإن سنة وإن ذلك سنة إيمان نشي التي ومن يكفر به وإن ذلك بطل تيد الشي فأولئك هم الخاسرون وإن سنة وإن ذلك سنة حسارة وإن ذلك محلا يكيا يولا يكيا حسارة يا أترى الجماعة وإن الشيء آيوه إلى القرآن ذلك منكر أن تأتي سورة البقرة آية 23 زوغ آية 23 ذات سبحانه وتعالى زي بامو هوني زي بامو كشيدي كي بامو يحنك إليد أهل الكتاب ميحنك إليد يهودا ميحنك إليد النصارى سبب ولا نموتانين باسا صم دع الخيل زمان النبي محمد صلى الله عليه وسلم يهودا سنك سنتيسون أزوى زوري النبي محمد صلى الله عليه وسلم أما إذا سنك ذو سنة زوى دمائيو سنة زوى دمائيوشي سنزان أبو النبي محمد صلى الله عليه وسلم تعالى إذا سنك ذو أبن دسو تيكام النبي شين يا رسول الله يا مائتي الله هاتنا معنى هاتنا شين كقرنت دمو ولا بدك تسلمي تافمو إذا كاكا يا من كراتو كاي كاكا ولا دمو كراتو بدك تسلمي تافمو الدورة مو يهودا ومو زولا مو نزلي مقالا نزلي كاكا يا من إما قالا نياي مو مكفيه أما إذا بقى نزلي مقالا نزلي كاكا يا من بإيمان بقى يا ما إني ألا بزام مكفيه يا ما وقشين يا بندا كيف أروى أزمان النبي محمد صلى الله عليه وسلم تاكنا يولا سنة نبا النبي محمد يموس بيه يا النبي يبي الدين سو إذا النبي يبي الدين سو سوما سو بيه مع الدين النبي محمد صلى الله عليه وسلم تاكنا سي الله سي سوكرت وانا الآية يجب ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى يهودا ولا سيدات كيبا ولا النصارى نصارى ولا سيدات كيبا ما لما تفسير يسوك تيزنك ويوان القرآن سيكا سموان نقولي ديك يادو يادو بنكري بيوني ألا بيتي ولن ترضى عنك اليهود والنصارى إذا كنا فصل كاكا وقرق مانا كتير يهود يا واد نصارى بزاف يدعى كيبا قرق مانا منا فهمت سبب يهود يا بس يدعى الدين النصارى نصارى كما بس يدعى الدين يهود يا تاك نسأل الله بيجي مانا ولن ترد عنك اليهود والنصارى سيتي ولن ترد عنك اليهود ولا النصارى يهودا بزاس يدال كيبا حق ذلك كما نصارى بزاس يدال كيبا ما لكم ما نسكن من قرآن أتكن سورة البقرة آية تريد كما شاءوه وين ديك منكر تاجع وانا بكيري شيد فصل تابر وانا آية ديك منا كرابلتا آية تريد أشرم سنة الله يكا وانا سي آية تريد كما شاءوه نعم وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون ومن الله سبحانه وتعالى في سورة البقرة آية دائرة كما شاءه زافينا كرة دمويته وقالت اليهود ليست النصارى على شيء
يهودها سنتي نصارى سنبتي وقالت النصارى ليست اليهود على شيء نصارى سنتي يهودها سنبتي منا فهمتها تاكا نقوم بحاجة ليك منا تجيكا إذا انتجي يهودها نصارى بزاس يجعل كي منا تجيكا عندنا محمد فاتيكا بي مع الدين سكره معنان تاكا نسي أنا يكامل الله سبيو فرقولا نبي قبلا سيالة ولن ترضى عنك اليهود هر قيامة كي يهودا بزاس في إيمان لكيبا بزاس في الدالة مزل تلك كي أن نبي محمد با سيتي من ولا النصارى هكا ذلك كما نصارى بزاس في إيمان لمزل تلك كي أن نبي محمد با حتى تتبع ملتهم فاتيريكا بأدين السوء بمعنى أن نبي محمد يهودا وسوزوريكا إذا يهودا وسوكا هي سوكا كونفيسينكا هاكا سيكوتي أدينسو نصارى هاو هاو بلاش إيمان تبقى من أفهمتا هاكا ذلك كما إذا نصارى سوكا هي سوكا زوريكا سوكا كونفيسينكا هاكا أن نبي محمد كشكتي أدينسو يهودا وبلاش إيمان تبقى كو نيري هنا كان أدين شين أدين يهودا سنة الفاريد أدينسو نصارى سنة الفاري الدين سو تاكا نسي الله لكام عن نبي محمد صلى الله عليه وسلم إلا وان نبتو توالي يسون دو سنة كي أمكا شيء واقع بولي الدورة كي موسو بياني أبدا كتيا الدورة سو إن يسون سوين لدي كو كو سوين إيمان لكي عن نبي محمد وان نبي تاسو با كو دا أمكا كان داوس الدورة بزاس إيمان لكي با كو ما دا نتكي لنبون قرآن أتكن سورة البقرة آية دي دا 40 دا بيان ذات يلا كما عند محمد صلى الله عليه وسلم شيء ويا ما يكينا أبين ديك سنة نيمان كا كزو موسى لكوة آية ديك تكين قرآن كزو موسى لكوة آية ديك يورينا ني ألا بزاس إيمان ديك كيبا تاكا نكرابو لسو وان ديك لاما يشيريو وان ديك لاما ديك انجي إيا موسى ني ألا لا كامش تاكا نسي ألا يلا كما عند محمد صلى الله عليه وسلم أتكين سورة البقرة آية دليل 40 دبير يكتب ولئن أتيت نعم ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك نعم وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض شيل الله سبحانه وتعالى ذات سبحانه وتعالى يلا يا محمد صلى الله عليه وسلم يجي ولئن اتيت الذين اوتوا الكتاب بكل ايه يا ما يجينا يا النبي محمد صلى الله عليه وسلم داتي ذات زود وين كيجي ام بس الكتاب سوني اهل الكتاب يهودا ونصارى دون ايه تنبوي ليكي سنه تنبويكا دون ايه ايوه ليكي سنه نيما كاموسو النبي محمد صلى الله عليه وسلم ذا ذاك زوموس بكل آية ذا قوة آية ذيك سنة تبايكا التي ما تبعو قبلتك والله باسم الدينك كاموس هجو ذيك سنة زوا سنة لما تقولي لسا نسو إيمان ذكي كاموس داموس القرآن كاموس موجزة دبن دبن ألا إلا كاو عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم يجي ما تبعو قبلتك والله ما زاس في الكبيرة كبا بمعنى ما زاس في الدين كبا الله سيجا مع النبي محمد صلى الله عليه وسلم إن سوك كان وما أنت بتابع قبلته كما ما يجينا النبي محمد صلى الله عليه وسلم هر كل مجد كل مجمع هر عندي كسا بزاك زمتك الدين يهودا هر عندي كسا بزاك زمتك الدين نصارى وما أنت بتابع قبلتهم كيما يكينا النبي محمد صلى الله عليه وسلم بزاك بيه مع الدين السبا الله تبارك كي يبقى يا ما يكينا وما بعضهم بتابع قبلت بعد سألنا سوى قال الكتاب ساشي سبزاس بيه مع الدين ساشي بيهودي بيه يدعي زمو بنساري بنساري كما بيه يدعي زمو بيهودي تاكا نوانا بقى قلوتي يسولا فدا
cewa ka kawo musu wata aya daga cikin littafin su sun yi imani da kai ka biya ni lan tarda anka al-yahud ba yahudi ba zai imani da kai ba ba yahudi ba zai yarda da kai ba walan nasara nasara ba zai bai zai imani da kai ba nasara ba zai imani da kai ba ba zai yarda da kai ba Allah ce hatta tattabi'a millatahu fati in ka bi addininsu al-milla ya kuzaru jama'a a cikin larabci shi ne addini addini da yake ana yi sawawa addinin gaskiya ne ko kuwa addinin ƙarya ne ana ce masa milla ta gani sai Allah ya istimali da wannan word da wannan harf da wannan kalima ya ce hatta tattabi'a millatahum fati in ka bi addininsu bimana al-milla min al-mayl abinda yake zai karkata ya koma cikin wani addini daban ya iya wannan addini ya zama addini na gaskiya ne ana ce masa milla ko ko addinin ƙarya ne ana ce masa milla ta kana wayar ga yahudawa addinin su na ƙarya ne annabi muhammad ni Allah nake gaya maka ko ma da cikin suratu yusuf a cikin suratu yusuf aya 37 zati subhanahu wa ta'ala ya labarta mana wannan kalima da ake ce masa milla bi ma'ana addini sawa'un wannan addini na gaskiya ne ko ko wannan addini na ƙarya ne ana ce mata milla ta kana annabi yusuf alayhi salatu wa salam a lokacin da ya shiga cikin sijin shine cikin kurkuku ya ga ma wanda yake suna cikin kurkuku sai me ya ga musu da qala la ya'tikuma ta'amun turzaqani illa nabba'tukuma bi ta'wilihi qabla an ya'tiyakuma ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون موضع الشاهد أسلم أن السورة أسلم سورة يوسف آية 30 دقوة نبقى لبالي تيوى إذا كنت الملة كين الدين addini ya yi zama addini na gaskiya addini kuma ya yi zama addini wanda yake na shirme muna fahimta ta kaga annabi yusuf alayhi salatu wassalam a lokacin da yake cikin kurkuku sai yana gaya wa wanda yake suna nan cikin kurkuku tare ya ce musu inni taraktu millata qaumin ni na rabu da addinin wasu mutane da yake mutane na ne wayannan mutanen nan la yu'minuna billah ba su yi imani da Allah ba wa hum bil akhirati hum kafirun su wayannan mutanen nan sun kuturce da ran tashin kiyama amma annabi yusuf sai ce milla addini ne ta kana addini duka ana ce masa milla ya iya zama addini na gaskiya ya iya zama addini na ƙarya ta kana sai Allah yana ga ma annabi muhammad yahudawa ahlul kitab ba za su yi imani da kai ba face din ka bar addininka ka shigo cikin addininsu annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ba zai yi ya bar addinin yahudawa ba zai yi ya bar addininsa ya shiga cikin addinin yahudawa annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ba zai yi annabi ya bar addinin addininsa ya shiga cikin addinin nasara ba ta haka sai Allah sai ya ci gaba da ba mu labari sai yana ga annabi muhammad ka gaya musu قل إن هدى الله هو الهدى النبي محمد صلى الله عليه وسلم كقام وعد المتعليم كقام وعد أهل الكتاب جوا إن هدى الله للي شريع الله هو الهدى شير الشريع تعالى نقول أهل الكتاب ما قدر ذلك تقول أفلا جوا يا كماجي ني النبي محمد صلى الله عليه وسلم مبرع الديننا biya ma addininku wanda magana ba zai yi ba muna fahimta qul inna hudallah annabi muhammad ga gaya musu shari'a Allah shine musulunci huwa alhuda shine shari'a ta ga wanda addini naku ba gaskiya bane ko ma da cikin lambar qur'ani a cikin surat al-baqara aya 120 ubangiji ma Allah subhanahu wa ta'ala yana karantar da annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam kwatan kwatan wannan aya da yake muna Allah sai ya ce mana minna wala tarda anka al-yahud wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum qul inna hudallahi
imani da kai ba fa ce ka musu biyayya annabi muhammad ka karanta musu cewa a addini da yake suna yin nan koye ne addini da yake suna cikin nan kota ne ba gaskiya bane kul innal huda huda allah ka gaya musu cewa shari'a shine shari'a allah addini na gaskiya shine addinin musulunci wanda allah subhanahu wa ta'ala ya zaba ya ba ni annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ta kana cewa a kai annabi muhammad ka zo ka addini su yau gobe su ma su addini ka kula bayayya cikin addini wannan ba gaskiya bane addini da yake kana kan shine aske goma da ni a cikin suratul nur ya fara ran jama'a aya 40 ubangiji ma allah subhanahu wa ta'ala yana kira akul al'umma annabi muhammad yana kira mu cewa jama'a kar mu zo muna tambaba cikin addinin mu kar mu zo muna shakku cikin addini da yake muna ciki addini na gaskiya shine musulunci inna ad-dina inda allah al-islam lalle dai addini da allah ya yarda da shi shine addinin musulunci ta haka na cikin suratul nur aya 40 sai bai zata ya ga wa allah ya ga wa annabi muhammad أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من Allah subhanahu wa ta'ala yana nasar da hankali annabi Muhammad yana ce mai karka da abin da Yahudawa ke fada cewa ka zo kai addinin su ma su addinin ka ku zama to kuna bayayya a ni Allah ba sa aske musulunci a cikin zuciyar su ba ta haka na man lam yaj'al Allah lahu nur fa ma lahu min nur duk wanda Allah bai bashi aske musulunci ba to ba wanda yake sai bashi wannan aske kai annabi Muhammad kana kan gaskiya abin da yake kana cikin nan gaskiya ne kai da ka taba shakka a cikin wanga addini da yake ni Allah na baka ta haka nan karatu da yake muna ciki ya fi taron jama'a a cikin suratul aya 120 mu koma cikin wannan karatu ubangiji mu Allah yana ga wa annabi Muhammad wa inna bani isra'ila lan tarda anka al-yahud ba za su taba yadda da kai ba wa lan nasara haka zalika nasara kuma ba za su taba yadda da kai ga annabi Muhammad ba hatta tattabi'a millatahum face ne in ka bi ma addinin su face in ka zo kana irin abin da yake suna yi Allah sai ya ga ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace ma annabi Muhammad ga gaya musu kul inna huda llahi huwa alhuda idan ana bukata addini na gaskiya shine addinin Allah shine musulunci na ku addinin na shirme ya ku taron jama'a malumin tafsiri da baki daya suka ce wanga aya ba ana nufi da annabi Muhammad bane sallallahu alaihi wasallam saboda annabi Muhammad Allah ya fahimtar da shi addini idan ka lalabo cikin lambar Qur'ani cikin suratu Zumar aya 64 zati subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da manzanci annabi Muhammad annabi Muhammad har a yi tashin kiyama annabi ba zai taba barin musulunci ya koma ba yahudi ba har a yi tashin kiyama annabi Muhammad ba zai taba barin musulunci ya zama ba na sare ba har a yi tashi a kiyama annabi muhammad ba zai taba barin musulunci ya zama ba mushrike ba har a yi tashi a kiyama annabi muhammad ba zai taba barin musulunci ya zama mushriki ba har a yi tashi a kiyama annabi muhammad ba zai taba barin musulunci ya zama swadiqa ba ta ga na cikin suratul zumar aya 64 zati subhanahu wa ta'ala yana karantar da mu sai ya ce malami na'am قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون النبي محمد صلى الله عليه وسلم دون إير وانك بطوت وانا بني إسرائيل سكة سكة يا جباسة وانك بطوت وانا يهودا وانا نصارى سكة سكة يا النبي محمد النبي محمد ألا يا كرد هذا الشيء كمن جاهل في سكة أبين ديك سنة فرنة باقس يا بني تاكنا تكين سورة سمر هاي 60 دهولو النبي محمد يلا كده مصر يجي يقول أفغير لا تأمروني أقول أيها الجاهلون قوة الجاهلين شن كنت ينبغنا وقت
by a Muslim come up Quran the other and the Muhammad Gastian. Call Muslim, Yay Imani come up Quran Gastian. But Muslim the Shaka Quran, I'm not like this. And that's in part of the Imani the Ajim and Hako. By an enemy, I look at my Muslim come up Quran and Gastian. See a book at the Mumber Quran, Moya with the feet, Babu Sam Nazar Ashidunia, Babu Sam Rayo. To Allah ya baro da shalimu Allah ba zai jibeje da bare mu ba wala nasiru kuma Allah ba zai taimaka mu su ba kuma kashi da bin da faruwa usman mun bar qur'ani muna bin yahudi muna bin nasara ta ga Allah sai saki mu wajen arziki ne kasar larawa ba su shi wajen arziki ne kasar musulmi ba mu da shi amma yau wanda ke ba su da komai suke dictate mu larawa ba mu kuma yi amin na mutu ya kunji Allah ya gaya mana ya mana ta shi ya gaya mana ta wani aya wani yin ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-'ilm in ka ce ka bi son zuciyar yahudawa in dai ka ce ka bi son zuciyar nasara in dai ka ce ka bi son zuciyarsu sannan ka samu galaba to ni Allah kuma na barka da shanin ka min ba'da alladhi ja'aka min al-'ilm baya abin da yake ya zo maka na ilimi baya an karanta maka kun ji abin Qur'ani ka ce a kana kuma yahudi Allah ya rabu da kai malaka min Allah min wali baka da wani wajibi ji wala nasir kuma baka da wanda yake zai taimaka maka ko ma shine aya 120 aya 120 da daya a cikin surat al-baqara sai ne Allah ya ce mana allazina atainahumul kitab yatlunahu تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون وبالنسبة الله سبحانه وتعالى ومشينا من القرآن ألا كوني سركيني وانا جيغاني من سركيني من أجل قرية أما جينتا ألا أقوي جمع تشبك قرون لألا جيه كأقول ألا يكوان وتعالى الكتاب sai kawo wata aya da kuma bayan ayan da yake makaranta sai Allah sai ya gaya annabi Muhammad alladhina atainahu alkitab wa inna yake musu Allah mun ba su littafi yatluunahu haqqa tilawatihi suna karanta wannan ne da ainihin karantawar sa Allah ce ulaika yu'minuna bihi wa inna su sun imani da shi me ma'ana a cikin ahlul kitab akwai wanda yake idan aka yi debate da su aka karanta musu cikin attarunsu suna imanin su yankin musulunta da ba ta fiye tun da wani annabi muhammad har wanga zamani wanda yake allah ya so shi shari'a ba ta mai qur'ani shi a tawarin za a ja da shi ko kuwa injila za a ja da shi ana bugawa da shi a kowace mai quotation shi da kai shi shiga cikin gobe hankalinsa sai ka ne kamar musulunci gaskiya ne ta gansu Allah yana gawa annabi Muhammad ba dukkanin su gabaki daya ni Allah zai yi hushi da su ba daga cikin ahlul kitab yahudawa daga cikin ahlul kitab nasara akwai wanda yake suna karanta littafin su ainihin attaura da yake haiko da haiko an ba annabi Musa ainihin injila da yake haiko an ba annabi Isa idan suka ga asken musulunci suna bari wannan shirya su kan musulunci alladhina atainahum alkitab wa'annan da yake musu Allah mun ba su littafi zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai wani sahabi annabi Muhammad ana ce masa Ja'far ibn Abi Talib Ja'far ibn Abi Talib ya je kasar Masar a lokacin da yake dawowa sai ya je ungo Yahudawa ahlul kitab da ya je ungo su sai ya karanta musu Qur'ani da ya karanta musu Qur'ani sai suka gane tabarun ga Qur'ani shine bishara da annabi Musa ya ba su labari kamar ya su shi ke da mutane a bayan cikin wayan mutane sai suka zo zaurin annabi Muhammad suka ce mun ji karatun Qur'ani shi wannan Qur'ani da yake mun ji shi nan yana ci a tauranmu ta haka da mun zo mu gaya maka cewa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wanda shi na abin da ya tabbata zamanin annabi Muhammad har kwanan gobe wanda yake cikin ba Yahudi wanda yake cikin ba Nasare idan aka yi debate da shi aka karanta mai cikin littafinsa wanda yake masana ne sun san bible wanda yake masana ne sun san qur'ani idan aka yi mujadala da su mafi yawan su dai dai wayewa sai ka same su kuma
much can they was rich? الذين آتيناهم الكتاب وهن ذيك المنبات للتافي التي يتلونه حق تلاوته وهن ذيك آل الكتاب سنة كانت أول للتافي أين كانت أولا سنة إيمان دشي إن جاء الله جميل أولئك يؤمنون به وهن ذيك آل الكتاب سنة إيمان القرآن تاكما بعدك يهودا سوك بترجي القرآن بها akwai yahudawa kamar abdullahi ibn salam shi ya musulunta a cikin nasara akwai mutanen da yake annajashi sarkin habasha sarkin ethiopia ya aiko su mutane 70 su zazzaure annabi muhammad da suka zazzaure annabi muhammad suka ce ya rasulullahi mu krista ne mu fito ethiopia amma sarkin mu ya ce mu zo mu gane wani irin addini ka zo da shi annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ce a karanta musu suratul yasin da aka karanta suratul yasin sai kowa cikin nasara sai kowa ya fashe kuka kowa na kuka suka kuka gemin da kowa ya ci kula awa musulmai ne nasara ne da turuna wa haka da wasi suna karanta bible na ainihin karanta wasa wanda ga shi da Allah ke zaba zaba annabi muhammad ya ce ulaika yu'minuna bihi kaga wanda mutane suna imani da qur'ani kuma da cikin lambo Qur'ani cikin suratul qasas a cikin suratul qasas ya fita wani jama'a ubangiji mu Allah subhanahu wa ta'ala aya 52 zati ya lamarta mana game da wani wayan da aka rubuta wayan da yake Allah yana so su da aske imani wayan da yake kowane lokaci idan ka rubuta musu Qur'ani suna haura Qur'ani da abin da ke cikin ayoyin at-taura da abin da ke cikin ayoyin injila sai su sun biyo da gawunan su su kaskanta da gawunan su كان جزء في أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله تاكل إذا تقوم أتكي سورة القصص آية 50 دبيو زاد سبحانه وتعالى سيمي يجمعنا نعم الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون شنو أول كتاب الله سبحانه وتعالى في سورة القصص آية 50 دبيو وأن آية إنك باكلا سنة فسرت آية لكي هنا na aya 121 Allah na gaya mana cikin wannan sura na qasas yace mana alladheena ataynahumul kitaba min qablihi kaga wayanda yake mun ba su littafi gabanin kai annabi muhammad gabanin qur'ani da yake kazo da shi bari mu gaya maka hum bihi yu'minuna masu imani da taura masu imani da injila wayanda yake ba su sake komai cikin taura ba wayanda yake ba su sake komai cikin injila ba idan ka karanta musu qur'ani ya muhammad suna imani da shi Allah ce wa iza yutla alaihim qalu amanna bihi innahu alhaqqu min rabbina inna kunna min qablihi muslimin ulaika yu'tawna ajran marratayn bima ba dukan su bane suka kuturce ba akwai wanda yake suna da imani in ka karanta musu qur'ani suna jin qur'anin ka ta haka wanda mutane da suka zo zauna annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam mutane harasha da wanda abdullahi ibn salam da mutane da yake suna zauna annabi muhammad ya karanta musu qur'ani lokacin da annabi muhammad ya karanta musu qur'ani sai dukan su gaba kida suka kwashe suna kuka saboda sun ji gaskiyar qur'ani ta haka sai Allah na gaya mana وإذا يتلى عليهم إذا ذكرنا تامس القرآن سيسوك قالوا آمن نبيه سيسوك يا فكا تشيوا سوما سوى إيمان ذا القرآن إنه الحق من ربنا للمي إيمان وانا القرآن قسيان لقول أمان جيجي مجفتو ألا تيمي إنا كنا من قبله مسلمين سيسوك يا وعن نبي محمد قبعني زوانك ومن قسل تعرض عن نبي موسى من إيمان من سلم من إيمان كمان كازو nasara kuma ta suka wa annabi muhammad mu ma mun imani gabanin zuwa ga zamani annabi isa kamar ka zo ta ka mu ma musulmai inna kunna muslimin da ma ta mu musulmai mun imani da annabi isa
inna kunna muslimin da ma ta mu muslimai mun imani da Annabi Musa da kana abin da yake mulki a zaura ga Qur'ani gaskiya ne Allah ya ce ni Allah na ga ma Annabi Muhammad saboda ba ga bani Isra'ila da yake su zo a zaura ka sun yi imani da manzancin ka to Allah wai mu ga musu ka ga musu ulaika kaga wanga yu'tauna ajrahum marratayn ni Allah na ba su dada biyu farko su yi imani da Annabi Musa na ba su wannan dada su kashiya yau kuma su zo su yi imani da kai Annabi Muhammad na kuma ba su dada su kashiya wani da aka rubuta da nasara da ta su yi imani da manzancin Annabi Isa na ba su wannan dada su kashiya yana nan yau kuma har sai musulunci ya zo su yi imani da manzancin ga kai Annabi Muhammad na sake ba su dada su kashiya marratayn zan ba su dada linki biyu Allah ce ni bima sabaru saboda irin hakuri da yake su yi hakuri yau yau daga cikin su suke ba su imani da kai ba su suke su yi amanna da kai taka muna saka musu ba su dada biyu sai Allah ce ni ويدرؤون بالحسنة السيئة وين قال الكتاب من قرانك أنا تنقل أنا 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 مسلمك سنة رابعة وثلاثة الحين تاكل السبع إير وقع جديري إير وقع حقوني دي سكري ني ألا لا ساكا ونسو دلالة بيو سألت تيري ومما رزقناهم ينفقون ويقع عن الكتاب هروا يو أبنى ني ألا لا أعوذ تاسو سنة تيروا تاكل تنت لسوين إيمان لكي أنه محمد lada da yake suna da shi na addinin su ba zan share ba lada da yake suna nan da yake sun yi na addinin nasara ko addinin yahudanci ba zan share ba na bar wannan lada lada ko da yake za su samu cikin musulunci na bar wannan kiyama in ta kai ni Allah ba ba su su shiga da shi ta ga ba yahudawa suka kuturce da manzancin Annabi Muhammad ba ba nasara suka kuturce da manzancin Annabi Muhammad ba akwai wayanda yake sun imani da shi ubangiji mu Allah subhanahu wa ta'ala yana kira an kullu larabawa babu wani annabi da yake fitowa cikin ku sai dai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kamata ku larabawa ga baki daya ku kama Annabi Muhammad kafa da kai ku kama Annabi Muhammad ku taimaka masa kuma mu'jiza kenan da Allah ya baku daukaka kenan sharafi kenan da Allah ya baku amma sai larabawa sai su kake ni bibi تعالى في سورة الإسراء ومن ذلك الله سبحانه وتعالى يلا كارتة معايا دليل بيار يلا كارتة عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم تيوى عن النبي كارتة دامو متى عليك لا ربا وكارتة كارتة دامو القرآن بس إيمان لكي يهودا نصارى وين ديك سنة الإيمان بس كارتة ويا الدين سبا إن أن كارتة دامو القرآن سنة آمن دا كولا ربا وانا النبي بيترف دوا سيكو با سيني Allah ne zabe ku na bar Annabi Muhammad ya fito daga cikin ku abin da ya kamata ku alfaka shi sai ku ce a ba za ku yi ba ta ga sai Allah ya ga mana wa bil haqqi anzalna wa bil haqqi nazal wa ma arsalnaka illa mubashshiran wa nazira wa qur'anan faraqnahu litaqra Yahudawa ba su yi imani da kai kafirai a nasara su yi imani da kai
dagana su idan suka ce ba za su imani da kai ba wannan bai rage ba komai dagana sai Allah yana gaya ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace wa bil haqq anzalna annabi Muhammad ina so ka gane da gaskiya muka saukar da Qur'ani Qur'ani ba dai wasa bane wa bil haqq nazal da kuma gaskiya Qur'ani ta sauka Qur'ani ta zo da gaskiya Qur'ani babu da sunni a ciki Qur'ani babu gatan ciki abinda ke cikin Qur'ani gaskiya ne wa bil haqq anzalna da gaskiya muka saukar da Qur'ani muka baka ka karanta da mutanen ka larabawa wa bil haqq nazal da gaskiya kuma Qur'ani ta sauka sai Allah ya ce wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nazira annabi Muhammad kar ka bar rashin imani wa da larabawa da dare ka wa ma arsalnaka musu Allah ba mu haiko ka ba illa mubashiran fa ce ka zama kana ba su bishara wanda yake ya maka ta'a wanda ya maka tawaliki in ya mutu yayi amana ni Allah na bashi aljanna wa nadira wanda yake yayi maka ilimin dini yayi maka taurin kai kana karanta mai qur'ani yana gogol maya da kai ni Allah in ya mutu na sa shi ta ban kula ba wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadira ni Allah ba ai gogol kai annabi Muhammad ba fa sai ka zama kana mai ba da bishara aljanna kana mai gargadar da mutane daga barin wuta sai Allah ya gaya ma annabi Muhammad yace ka gaya musu wa qur'ani ni Allah na baka alqur'ani saboda me yasa litakra'ahu ala nufsik litakra'ahu wa bi ma Allah sai na gaya ma annabi Muhammad ka gaya ma larabawa wa qur'anan shi wannan qur'ani da ke tare da kai wannan mu'jiza da ke tare da kai farakanahu ni Allah na rubuta abin da ke cikin qur'ani akwai hukunce hukunce akwai tarihi akwai ababai daban-daban akwai halaliya akwai haramiya akwai duk ababai da ke ina so a yi tukai a cikin qur'ani duk ababai da ne Allah na ce kar a yi yana cikin qur'ani farakanahu ni Allah na baka wannan qur'ani na raba tsakanin kariya da gaskiya da shi shi Allah ce ne litakra'ahu 'ala an-nas ko qur'ani na baka shi qur'ani ba domin ka boye shi da kai ka bane a'a Allah na baka qur'ani Allah na gama annabi Muhammad ni na baka qur'ani ne saboda ka zo ka gama mutane gaskiya ka zo ka karanta ma duniya qur'ani ka zo ka yi ma mutane tallan qur'ani kuma 'ala mutf ka karanta da qur'ani akan hankali hankali baka rash baka neman gaggawa karanta ma mutane qur'ani فمن شاء فليؤمن وند يجي داما يي امننا ومن شاء فليكفر وند يجي يا ما الله توكل يا فتوتي هو كان دا مس اكبر سوتي على مس نا با القران تكرهه على الناس فكان دا مس ان على مس اكن هكلي هكلي اكن جيكيري الله شري ونزلناه تنزيلا اكبر مش الله من سوكر ده ونن قران اين سوكر قوة. Ba a bin wasa ke cikin Qur'ani ba. Qur'ani ba a bin wasa ba ne. Wanda mushrikai kana karanta musu Qur'ani suna sumbatu, suna gajabe-gajabe da Qur'ani, suna gwagwarmaya da Qur'ani ba a bin wasa ba ne. Wa nazzalnahu tanzila musu Allah mun saukar da Qur'ani ainihin saukarwa. Sai Allah ce ne. Kul aminu bihi ya mutumin. Annabi Muhammad ga yawan larabawa, ga yawan mushrikan Makka wanda ke maka taurin kai, ga ya musu aminu bihi. In kun ga dama ku yi imani da Qur'ani, aw la tu'minu kun kun da ku ce ba ku yi wannan bai rage ba komai jalati innal ladina utul ilma daga ya musu innal ladina utul ilma min qablihi wanda da yau da wanda kula ruwa kuke zakin su wanda da yau sarar da kula ruwa kuke zakin su da yake an ba su ilimi gabanin su da kai annabi Muhammad an ba su ilimi gabanin wannan qur'ani wanda yake ba su garwaya tawra ba wanda yake ba su garwaya injila ba Allah ce ni يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا إذا كان دامس قرآن بسنج قرآن سير كل نفس تسوقه قوة سيفاني مهندا سجدا يهودا تاكد المني إسرائيل بعد ذلك نفسه كباكي لها سوكا بطر جيدا مزنج النبي محمد ما ما سوى النفسي إيمان دي كسينسو النبي يكرا دامس قرآن كبير نباك العباري عبد السلام عبد الله بن أبي بن سلام شي ده سوى نفسكما وين دا يهودا وين da suka zo cikin addinin musulunci an karanta musu qur'ani sun fada kansa suka ma Allah sujjada ya khuruna lil akan sujjada ko shalatin wa yaquluna subhana rabbina bin sujjada fa wa subhana rabbina sarki sarauta ya tabbata ga ubangijinmu Allah ka sarkaka na'am in
كان وعد ربنا لمفعولا غسيا وعد لو من المؤلاء غسيا ابي ايكتاوي الكون الى الله غسيا نعم ويخرون للعزقان يبكون ويزيدهم خشوعا ويخرون للاركان انزل القران سيبو وسيفا كسا يبكون سنا مسجد هواي خشوع سنا مسجد اناكي بمعنى اهل الكتاب اقوي مؤمنين لتشينس amma Allah ya karanta mana in kun tuna mun karatu da muka yi Allah ce fa qalilan ma kadan kawai ke imani daga cikin su so kadan masu imanin nan su ne wanda yake idan an karanta musu Qur'ani gaban Annabi Muhammad sai su fara su imani kadan da yake suna da imanin nan su ne wanda yake idan ka yi debit da su yau sai su ce su shi musulunci kadan da yake Allah ya sa musu asali imani su ne wanda yake idan ka zauna aka ja musu bible aka shiga rasulan a ta sunan akwai da suke wata zaman a kama su ƙorani sai su ce a shahadu an la'ayi da ayyukan da ba wanda shi na fi da ke tabbata a zamanin wanga wanda yake suna da imani suna da ƙarshen imani idan an karanta musu ƙorani suna faɗowa su yi mahalla su jira sai Allah ce mana mai waya shirurna da alƙari ya kun suna faɗowa kan hukokinsu suna masu kuka khushuwa suna masu tsoron Allah saboda sun ji ƙorani ta kan sai Allah na gaya mana cikin suratul baqara aya 120 da za Allah na gaya mana annabi Muhammad cewa alladina atainahum alkitab lalle da kaga wannan da yake mun ba su littafi yatlunahu haqqa tilawatihi suna karatun wannan littafi ainihin karanta shi imana masu imani daga cikin bani Isra'ila yahudawa da nasara wayannan annabi Muhammad barka gaya maka ulaika yu'minuna bihi su suna imani da Qur'ani ta kan idan laruwa kana karanta musu Qur'ani ba su imani da Qur'ani kada ka bar wannan ya dame ka na'am kuma yakfuru bihi fa ulaika humul khasirun ala tawman yakfuru bihi don wanda zai mutunce da Qur'ani wanda yake za ka karanta mai Qur'ani sai ya ce yayi gurbaya da Qur'ani bai yadda da Qur'ani ba Allah zai fa ulaika humul khasirun those are the losers su ne wanda ke cikin asara wanda yake an karanta wa Qur'ani yau ka ji Qur'ani kun ji ran Qur'ani ai maka bayani da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka ce ba za ka ji Qur'ani ba ba za ka ji hadisan Annabi Muhammad ba ka fiye ma abin da Yahudawa suke gaya maka ka fiye ma abin da Nasara suke gaya maka Allah wai kai tunka kai ne lusa kai ne wanda ke kaya sa ba mai yakfuru bi don wanda zai hujjuce da Qur'ani ana karanta masa Qur'ani su ne wanda yake suna asara wannan asara kuma idan ka je cikin suratul mu'minun ubangiji Allah zai ba mu labarin irin asaran da yake za su yi aya 102 ko ko aya 103 ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala zai ba mu labarin duk wanda za ka karanta mai Qur'ani sai ya ce ya kuturce da Qur'ani ya kafurce da Qur'ani ga irin asaran da zai yi sai ya Allah ya kama na وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ فِي جَهَنَّمَ خَالِدُونَ تَلْفَهُ وُجُوهَهُمُ النَّارُ وَهُمْ فِيهَا كَالِهُونَ الله أكبر أَلَمْ تَكُنْ آيَاتِي تُتْلَى عَلَيْكُمْ فَكُنْتُمْ بِهَا تُكَذِّبُونَ an karanta ma Qur'ani sai kana kokon baya da Qur'ani an karanta ma hadisan annabi Muhammad kana kaddama da hadisan annabi Muhammad ana ce maka Allah ya ce kai ma ka ce wani ya ce an ce maka Qur'ani ya ce ka ce a wani kuma ya ce in ji Allah ba gaya maka in dai ka kubuce da Qur'ani Allah na baka labari a cikin suratul mu'minun aya 103 zuwa ga aya 105 Allah ce fa ulaika alladhina khasaru anfusahum wayan ga mutane su ne wayan da yake su yi hasarar rayukansu in dai an karanta ma Qur'ani kai ga dama Allah wai mai shi yayi hasarar ransa Allah ce ni fi jahannama khalidula duk wanda za ka karanta ma Qur'ani ya zo yana kokon baya da Qur'ani ya zo yana kaddama da Qur'ani Allah wai mai shi ya tabbata cikin wutar jahannama Allah ce ni talfahu wujuhahum annar sannan idan suka shiga cikin wutar jahannama kuma za a bar wutar jahannama ta balbale da wuta da su
mana wajen da na mata kodin kusan su Allah ce ni wa hum fiha kalihun wa bi Allah kiyayemu wa bi Allah rahmna sarata wa bi Allah la ga mace wa hum fiha kalihun idan ka sa su shi wajen jahannama lagos anga lagos ba ke su ji suru sai ya koni kuna kuna fahimta hakora sai shi shiga da ciza alciza kamar da kasan nan ka sarako mun gane ko kaga lagos duka ya share hakoran ta wasu kafu haka za ku su cikin wajen jahannama na ga kasa rago ya tafi ya kai kansa dai mutum ga ya ce ga hako rasu kafu na bisa ya kafa da kasa wai wai ne ke gobar baya alqur'ani in sun ka shiga wuta azaban da za ku shige na akbar fa hum fi akali hu hada huwa alqaruh idza ka ce alqaruh a kasa na ma kasa rago hako rasu gamu dai mutum ga su shaye haka wanda yake yana tambaya alqur'ani in an sa shi wuta yadda hako rasu zai kenan na akbar wannan da Allah kiyaye mu Allah na bawo labari shi idan suka shiga Allah ya tambaye su alam takun ayatu tutla alaikum shin gidan duniya ba karanta mu Qur'ani ba sai su ga mu Allah ah Allah aka karanta mu Qur'ani amma shi ke shi ne muka yi ba abin da ya kawo mu wanga fikiri ba sai tauri kai ta kana wani mun Allah rawa mu tauri kai ya ku taron jama'a karatu mu na cikin suratul baqara aya 121 za ta yana ga mu annabi Muhammad yace wanda zai za karanta mu Qur'ani wa man yakfur bihi sai ce zai gaddama da Qur'ani zai mutunce da Qur'ani fa ulaika humul khasirun wa inna mutsalina malaman loga suka ce fa ulaika Allah ya ce fa ulaika khasirun amma sai Allah ya kawo fa ulaika sai kawo hum dhamir tafsil bi mana idan kana neman ainihin losers sosai shine wanda wanda yake Allah ya bashi kuri ya yi ma Allah mai ne taurin kai amma sai Allah ya bashi kuɗi duniya ya gina gidaje ya samu mata masu kyau ya samu yaya ya gina kamfani ya yi da mai ne duka abar bakin duniya duka Allah ya bashi shi ki ya ma Allah zai kasa shi cikin wuta ya yi asa in gara ne wani loser shi ne loser muna fahimta ko wanda yake Allah ya mai wa kan nema sai bai yarda da shi ba har ya mutu Allah ce fa ulaika hum khasirun wani masuri masu asara muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya kara tabbatar da mu a cikin musulunci Allah ya kashe mana musulmai wani da yake ba su ga asin imani ba Allah ya mawar jika cikin yahudu da nasara da mushrikai da baki daya ubangijin Allah ya haskaka su a kan su asin imani hada wa billahi tawfiq wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin takbir allahu akbar takbir allahu akbar takbir ma Allah ya jawar bukatun mu Allah ya karba mana mana kuma bangijin mu Allah ya kara masa ilimi amin Allah ya kara masa fahimta muna roƙon bangijin mu Allah ya ji mu lafiya amin abinda duka zai kawo sabani Allah ya kiyaye amin azumi mu da muke yi da kokarin mu da ko'i mu da sallolin mu bangijin mu Allah ya karba mana amin bangijin mu Allah muna roƙon sa abinda zai kawo sabani tsakanin musulmi Allah ya kiyaye amin muna roƙon bangijin mu Allah shekarar nan shekarar ne na zaba muna roƙon bangijin mu Allah ya kawo alheri amin albarkacin wannan wata mai girma Allah ya kawo alheri amin zaba ne a cikin community mu zaba ne a cikin garin da muke ci shekarar zaba kuma ne a cikin garin da muka fito Allah ya kawo aminci amin Allah ya kawo aminci amin Allah muna roƙon sa kar ya kawo abin da zai sa mu kashe kashe amin abin da zai sa mu raina juna amin abin da zai sa mu tuku su ne sai ya ci mata masa mutunci Allah ya kiyaye amin abin da zai kawo su ba ya da kiyaye wa mu fatiya kamar da muke gaya muku muna da manyan da ke ziyarar masallaci kamar da nema yanzu na je ziyara ne daga yan kasa da ne na zauna na ji tafsiri muka kare sannan na zo har kuma muna samun wasu kuma suna zuwa muna daga cikin su ne a jere ana ta zuwa muna malluma sun jera suka zo muna su huku ɗaya siyasa kuma sun kaso ma ina samari a ranar da ya zo mana jiya cikin zai tutuka mun samu fahimta ga shi kuma babban shugaban kwamitin mu duka baki daya da mafatin bakinsa su ma sun zo mana sai israila a kwatar da ba a lokaci mai yawa muna da lokaci kamar biyu ne kurun don musharuwa sai samu mu gayyaci mr president ya muna gaisuwa na so ba ba shi fili ya yi siyasa da yawa ba sha Allah the president ka tare da musha Allah ya tafar da mushi to jama'a ubangiji mu Allah ya karbi azumin mu amin Allah ya mana gafara rahman da yake cikin wannan wata ubangiji mu Allah ya sa mu samu wannan rahama amin
ubangiji mu Allah ya hada kullum amin duk abin da zai kawo rabuwa da na sani menene duka ubangiji mu Allah ya kiyaye to mu yi fatiya kan Mr. President, Shine Nakowa, from the Muduka community, Muduka, Shine President, among the Allah, there's a manish. Allah is among the Muduka, there's a mani, Yadachi, Adi, and then Muhammad. The Allah, the Kamamish, Allah, the Kamish, and the Kuskuri Luka, Shimamu to make a moment. Allah wa bidu Allah ya fi shi kuma bidu Allah kuma ya gafarta ma dukan su mu kuma ababiya muna yabo kuskure kuma bidu Allah ya gafarta ma dukan jama'a ba da wata lokaci ba muna neman fi sabilillahi masallaci a wannan wata shine wata da yake muke iya muna kyakkyawar zato cewa ko yaya ake mutum ka san neman wannan wata ana musanya mutum ana fara maka mu duka ne muna so sai ba kama masallaci saboda wannan wata mai girma sai sabon gidan Allah ya taimaka mana to kaka yadda a cikin wannan wata ana tambaya fi sabilillahi ya zama ni kana da shi ba ka bayar ba wannan wata kuro ka cikin wannan wata kuro ina so bani mutum Allah ya sa ka iya ka fitar da ka bayar jama'a fi sabilillahi saboda Allah ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za ka bayar kuma ba saboda wani ba saboda wani shugabanci masallaci ba saboda wani so ka bayar saboda Allah subhanahu wataala ka haka ne za ka samu ci gaba kai da kanka ka bayar saboda Allah sincerely sakali ka da Allah ka bayar saboda Allah kuma bi da Allah ko sai musa da ba kuma ya jaba ka bukatu a kuma bi da Allah ya bawo wanda da ba su da shi Allah wanda ya bada horo da albarka ta wannan wanda Allah ka ba su wanda kuma ke da shi da ba su bayarwa Allah ka sa ta sai cikin zukatan su Allahumma Allah ka tausa ya musu Allahumma Allah shi malaika nan da ke hannu ta ku da ke cewa Allahumma Allah ya halaka da wanda zai bayar wa Allah muna roƙon ka bar halaka da shi amin Allah ka bar halaka da shi amin Allah ka sa tausa ya cikin zuciyar shi da Allah gobe mun tambaya ya bayar Allah ya shirye da mu duka baki da amin jama'a fi sabilillah saboda Allah fi sabilillah mun yi tace ba da ifar ko kuma ba ci muna ciyarwa kai ma kai kokari ka sa kudi don a ciyar kai ma ka samu rana wallahi ne kai saboda Allah ne kafin azumi ya kare za ka samu amfani mai yawa Allah ya sa mu raji rabbana atina fid dunya hasana rabbana atina fid dunya hasana rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar qina adhaban nar qina adhaban nar qina adhaban qabr qina adhaban qabr bi rahmatika ya arhamar rahimin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin wa alhamdulillahi rabbil alamin